kai gaskiya abubuwa sun yawa wallahi ni yanzu ban sanya zan yi ba wallahi gaba da yanzu abubuwa sun musun cakume sun murmuɗe gaba ɗaya ko ina ya riga ya daure ba wanda zai zo taimaka ma kana da damuwa a cikin garin nan abba abubakar ai ni ka gani nan yanzu na motar mu zan hau dan wallahi akwai shugaban matasa na can gurin Salim Dan Abba mai murabos wallahi dole in je can alkur'an kaga da yake taimaka masa za baka sani ba ai ko an barka a baya gara ma in za ka shirya yanzu nan wallahi sai ka ji ni nagode madalla salamu alaikum abokina salamu alaikum amma alaikum salam haba barka dai haba dambu tunanin me haka wallahi gaba daya abubuwan ne sun mun yawa damuwa ta mun yawa damuwa kamar me wallahi damuwa ta mun yawa kaga na farko matata tana da ciki a yanzu haka ba san da me zan taimaka mata ba a ƙauyen ma an kira ni dan uwa mu ya mura an yi wa dan uwa na rasuwa Allahu akbar nan ma an manje bai kamata a ce na tura wani abu mai kauri to yanzu ban da shi yanzu gaba daya yanzu kasar sai a hankali ai kakanka ta yanke saka kamar ya ka bar gado ina dariya kana cikin bakin ciki ina cikin shi in kana cikin farin ciki ina cikin sa lafiya me fara ga mu ai in ga ma sai ka ban tukuici a dan girman Allah ga mu ai ni da kai ba mu haka dan Allah ga mu Allah cikin yanayi nake wai ka san Salim Dan Abba mai murabus Salim Dan Abba mai murabo idan ka je movie south ina jin sunan shi ai wannan bawan Allah in dai matashi ne kai a garin movie wallahi in dai taimako ne kai shugaban kasa ma bai kai shi taimako ba na tashi amma hukaci da na sani ai da ba zan bari wannan damuwa ta mun yawa ba ai kwantar da hankalinka to yanzu ya za a yi ta wajen waya kamata mun samu in je in gana da shi in ga mai gurin wa za a je ka san fullo shi ne sarkin yakin sa ni ko na san fullo to fullo shi ne sarkin yakin idan ka ga fullo ka ga Salim Allah kuwa to yanzu abin da ai zama bai ganna ba wallahi zama bai ganna ba tashi mu je yanzu mu je kana ji na na'am in fara zuwa gurin uwar gida na in bada kudin girki dan ba zan tafi kai da nawunka kenan Allah kai da nawunka dan girman Allah kai ne wajen Salim din nan dan girman Allah Salim mai murabu dole mu je dan saboda ya taimaka min dan wallahi ina jin sunan shi in ka ji yanzu za a biya ma kujerar Saudiya yanzu za a baka kyautar mota ya Allah yanzu za a baka kyautar gida Allahu akbar karamin kyautar sa a ce maka dauki mashin wa shi Salim din hauka ake yi sarkin matasa ne kenan tsaya nan Allahu akbar kamar gani na a haka wallahi bai gani ba kai koma mu bi ta nan kai na za mu